Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Aminu Suleiman. Yanzu muna nan sabon Wuse wajen buɗe katafaren gidan mai na Asat wanda ke kan express hanyar Kaduna zuwa Abuja. Sabon Wuse. Insha Allah ana jiran wasu muhimman mutane ne kafin su zo sai a fara sai da mai gidan mai na Asat. Sabon Wuse. Insha Allah yau Juma'a 6 ga watan tara ko 6 ga watan tara yau Juma'a za a bude shi insha Allah. Ga mutane nan sun cika gidan man sosai da sosai, ciki da waje ma motoci ne, an yi layi yayi nisa sosai da sosai saboda an kulle hanyoyin shigowa ne saboda ga cinkoso yawa a wanga gidan mai wanda za a budewa yau sabon Wuse insha Allah. Yanzu haka mun iso kuma muna yin addu'a da fatan alkai Allah sa a buɗe wannan gidan mai nasara da albarka, da Allah kuma ya saka ma shugaban wannan gida wato MD wato Malam Abdulrahman, da kuma wanda ya yi kwantarsa din wannan aiki Malam mai gida Alhaji Nura, shi ma Allah saka masa alkhairi, da duk sauran muhimman mutane. Ga sunan dai su ba zan iya kiran sunan wasu mutane ba, ga sunan suna ta hada-hada da sauransu. Insha Allah nan da sakwanni ko mintuna za a fara hada-hada wato sai da saiwa wannan gidan mai albarka wato Asat. Allah subhanahu ta'ala ya saka ma shugabannin wannan kamfani da kuma membobinsu baki daya. Yawa.